Industry Quick Production. Mai farin jini kyakkyawa ga ki fara son kowa, kin cika kyakkyawa, kina da kyawun tsayuwa, kaki da kyau baki da pimples. Ya kyakkyawa ke da nake kan da sake bukul masa dawa sai kyari na. Industry Quick Production. Kin mini babbar kyauta, kin shiga labari na, kin rikirkita al'amura na, ke ce babbar kyauta ta. Ka mini babbar kyauta, ka shiga labari na, a fatattaka al'amura na, kai ne babbar kyauta ta. Daga sanda na kalli idaninki, soyayi mun farmaki, da nuna so daga jefe na, fatan zan yi miki, kirikiyar da mu tattauna, komai zan yi miki. In kin yarda da soyayya ta kawai ki karba furanni, dan babu kamar ya soyayya, ko da sani a zan damke amanarki, ba zan cire taruhi banni na kulawarki, zanayi har karshen numfashi na, ke ce zan kira da bar suna, ba ga kinan ba. Makan da ke cinki a raina, na yi alkawar ba ta biyinki a raina, soyayyar mu ba ta canja zani ba, ni ban san ta ya zan cire ki a rai ba. Ina ƙaunar ki, muradin raina kai ne. So na baki zai kara min shauki, na ganai na san ki. Rage littafin so, komai na faɗa maka za ka rubuta, ka ji labari na, sunanka a farko ne na rubuta. Soyayya ta ja ni, komai na daga kai ne, a ƙarshe san ka ya ja ni, ka zama farin ciki na. Ta riga yi fata